kunne ya ji. Kashi na 5. In kunne ya ji, ko jiki ya tsira. Yawwa Libabatu, kai ku ƙaramin miyan nan man Libabatu. Kai kin fiye ƙwarewar layi tun ɗazun na ta ci kina gani ba miya sosai ga ƙashin nan ma baki daɗa mun ba. Haba. Mai gida ka fiye shan miya wallahi miyar ce ba za ta isa a dumame ba idan aka ce za a tasa ta a gaba. To Libabatu nawa nake baki? Ina ba da kuɗin nan wadatattu me yasa kike ƙoro ne? Haba Libabatu. To mai gida amma dai wallahi ka fiye shan miya. Shan miya wallahi. To ya za a yi sai wa alaikum salam. Ajiya wa lafiya. Sannu Bala Ya gida ya kokari ya yara. Bala ya gida. Lafiya kalau Alhaji. Ya mutanen gida. Lafiya kalau Alhaji. Bala sannan ka da zuwa. Yawa Alhaji barka da wuta. Ka dawo? Na dawo Alhaji. Adalla. Daman kamar yadda ka umarce ni ne akan in je in kewaye a kasuwa an ga me yake tafiya. To Alhaji na je na gani Alhaji akwai abubuwa guda biyu wanda na gano za su fi tafiya. Akwai zaren kitso na mata saboda gabatowar sallah. Sannan akwai littattafai na 'yan nursery da na primary saboda bayan sallah za ku koma makaranta. Yawwa Bala, wannan bincike naka yayi kyau. Yanzu abin da nake so da kai shine dole za mu ebo kudaden can mu tura maka ta account domin mu je mu siya ragowar na kasuwa wanda ake da shi. Domin mun fi so mu zama cewar mu kaɗai muke da shi a kasuwa duk wanda ya tashi nema daga ko ina mu zai zo ya nema. Haba Alhaji, yanzu haka rayuwa za ta yiwu? Za a dinga tsananta wa talaka ba adalci ba tausayi a kasuwanci? Yanzu idan kuka yi haka su ƙananan 'yan kasuwa da me za su tallafa wa kansu, me za su nema su samu? Libabatu, ba fa na san irin wannan tawilin. Tun kafin mu haɗu da ke na aure ki, nake cikin wannan sana'a tawa. In babu ita wannan sana'ar da nake yi, ke kanki ba za ki zauna da ni ba. To Allah ya rufa. Libabatu, wannan al'amari fa ba zai yi mana kyau ba inda kina shigo min irin wannan cikin. Allah huci zuciyarka. A'a, kawai za ki zo ki rika samun ido akan business ina in ba mai hakan ba da me za mu ci? Aba, ke kanki ba za ki zauna a gidan nan ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dakta. Abin ma da wani tsokana. Ba dakta. Ai tun yanzu ya kamata dama na fara kiranki da likita. Gaskiya ni dai ba na so. To ai kin riga kin zama likita. To kuma ni dai kawai sai ka wani kiran da dakta, ni gaskiya ba na son wannan sunan. Sunan naki ne ba kya so? A wajen ka ba? Me yasa to sai a waje na ne ba kya so? Kawai ne, na so ka faɗa min wanda sunan amma bai ba dakta ba. Allah ya fa in dai baka daina gaya min wannan dakta din ba, wallahi zan maka allura. Allura kuma? Hawa sai dai ko in ba ni da lafiya, amma dai ina zaune a haka ki mun allura. To ai bari ma ki ji, ko ba ni da lafiya ba za ki mun allura ba. Kai? In ba sai na yi maka ba. Ni ba wani asibiti ma ni da zan kai ka. Ai kai hutun ka ne matin da dai ga matar ka dakto, ko ba haka ba? To haka ne. To tunda ba kya son likita, ba kya so in kira ki da dakto. To shi kenan. Amarya. Ko shi ma ba kya so? Ina so wannan mana. Amarya kenan. To ya labari. Lafiya kalau, kwanaki kaɗan ya rage ki zama amarya. Ni ba wallahi kunya ma nake ji. Ango kenan. To amarya godiya nake sosai, ya kamata in koma ko? Da aka kawai daga zuwanka ka ce za ka tafi. Na za ka je, ni fa gaskiya ban gaji da ganin ka ba. To shikenan. Yanzu shikenan sai ki nemi guri ki zauna, sai in zauna ki ta kallo na. To kaga ai. Ki mai da ni kamar talabijin ko? Kuma ba zan gaji da kallon naka ba. Habibu nawa. Kai umma hani, Allah kai mu lokacin auren nan. Amin dai. Allah ya bar soyayya. Amin. Waye gana zama ango kin zama amarya. Yara kyau da yara. Tayama. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. A godiya ta tabbata ga Allah sarkin da ya yi mu kuma yi mu wannan lokacin. Yara. Abin da yasa na ce a tattaru
saboda jan hankali bisa wannan cuta da ta shigo ƙasa ko ce ta shigo duniya baki ɗaya. Kuma ita wannan cuta da kuke gani gaskiya ce da wasu suke tunanin kamar karya ne ko kirkirar ta aka yi. To Ubangiji idan ya ka ibtila'i sai mu karɓe shi bisa godiya da kuma komawa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kira da za mu yi a gare ku a kiyaye irin dokokin da jami'an lafiya suka bayar, kama daga nisanta da cuɗanya cikin mutane, ma'ana cunkoso, da kuma ainihin wanke hannaye da aka ce a rika yi duk bayan daƙiƙa 20 ko 40. Saboda haka idan kuka gane tsafta tana daga cikin kariya ta ita wannan cuta, insha Allahu muna fatan Allah Ubangiji da ya sako ta Allah zai yayi mana. Saboda haka na fatan za a kuma gaya waɗanda ba su ji ba a daɗa jawa musu kunne in an ji iyalai a daga gaya musu gaskiya ba. Wannan shine a takaice insha Allah. Ƙara lafiya. Gyara kyau. Tashin ka da kyau. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai, Man Suleiman. Ana ta fafata. Wallahi ana fafata. Alhamdulillah. Madalla. Kai ne kake aikin ma ka ci karfin sa. Aiki na ci karfin sa. Ka san wai saboda mutanen da suke yawan zuwa. Ka san mu ana yi mana mummunar fahimta. Ana cewa mu ba mu da cika alƙawari. Gaskiya ne. Shi yasa nake kokari yana daure na lalage aiki. Aiko gashi nan ka fara rage ban Allah da bana ba za a ji kunya ba. Gaskiya ne. Kai Man Suleiman na ji daɗin zuwanka. To madalla. Dama yanzu nan nake sake-sake a zuciyata nake ci inda za ka bullo ku da nasu haka. Wallahi. Wasu kayan miya za a kai ma wani? A kayan miya haba wani irin kayan miya. Ai abin da ya fi kayan miya. Na'am. Wato ka san ina wannan bazawarar. ai ita ce take neman ka da gaggawa. Ni? Har nan ta zo. Ba dai ni ba. Ai abin da za a yi. Da Allah ko nan gaba ma ta ganka ta tambaye ka ni ka ce ba na nan. Ban gane ba. Gaskiya haka ne haka za a yi. Ka san dalili kuwa? Gaskiya ni ba zan iya aurenta ba. To me yasa? A ce mace da aya 6. Ya mai aya 6 ka aure ta ba tuwo ba ko wuta ka hura ba za ka je kai kadai ba. Kai. Ya za a yi aure ta ne kuma? Ma Sulemanu. Ai gaskiya ne. Wato Ma Sulemanu. Wannan mata fa kamar yadda muka faɗa a baya. Mata ce mai tarbiyya, mai ilimi, mai nutsuwa. To ai tele ka ji bayani na ko? Ba dai ni ba. To. Gaskiya ne. Ai nan ta zo in gaya maka. Ai kai take nema ruwa jallo. Na ce da ita ta ɗan tsahirta kaɗan. Ƙarama da bata tsaya ba. Gaskiya ƙarar da bata tsaya ba. Kawai ta samu miji ta aure kawai. Ni ba ni a ciki gaskiya. Aikin banza aikin wofi. Haka kawai muna zaune zaman mu a zuwa kawo mana wata cuta ta ƙarya da wofi. A ce wani cuta. Cutar mi aikin banza aikin wofi. Wallahi ban yadda da ita. Duk abin da baka da masani akan shi kaje na ƙareta. Ni dai na gaya maka ban yadda da ita ba. Shi yasa nake gaya mai. Ban yadda da ita ba. Abin da aka kawo kai ka tsaya ka boye. Hukumomi ne suka san abin nan. Shi ne dai magana. Kuma suna faɗa. Kai kana ji? Ko sama za ta haɗe da ƙasa. Ba za ma ta haɗe. Ni ho ba zan yadda ba. Ba za ma ta haɗe ba. Ba fa zan yadda ba fa. Amma abin da nake so in sanar da kai shine babu yadda za a yi likitoci su ƙirƙiro abin da babu shi kuma abin nan ai ba daga ƙasar nan aka samu ta ba. Shi ne. Daga can aka samu ta. Kai ka manta makircin Yahudawa. Ka manta makircin Yahudawa. Me ba su yi ba. Barka da zuwa. Wa alaikum salam. Na ji ku kuna ta hayaniya ne. Waya kan wannan cuta ce ta ƙarya. An kawo mana cutar ƙarya da wannan kolora take ko kuroda? Wannan ba korola ba. Ba fa korola ba. Corona virus take ba korola ba. Shine. Kai ka yadda? Ai kana jin sunanta ma kai ma ka san coge ne. Malam. Ƙarya ce. Gaya musu abin nan likitoci sun yi bincike sun tabbatar da ita. Wannan likitoci? Likitoci. Wannan likitoci da duniya ta aminta da su suka bayyana mana cewa cutar nan gaskiya ce kuma mu mun yadda shine kuma duk wasu matakai da suka faɗa akai mu za mu bi su. Muna da kan ba wani yadda da zan yi da wannan cutar ƙarya ban yadda da ita ba. Kawai coge ne kamar yadda ka faɗa kila. Ban yadda da ita ba ba zan yadda da ita ba. Abu wai su har yau mai sarke numfashi. Menene hujjarka?
tari ne fa kawai da yan muran nan kuma kullum muna kawai ne me ya hujjaka ba ka da annoba ba ni ba wani annoba ba ka da annoba ba kai ba kamura abun nan gaske ce mu mun tabbatar ku kenan ku kenan mu ba wani tabbatar Allah kar ku je ku ƙara ruɗa mana mutanen gari wannan mutanen ba za su aminta ba ƙarya ce wannan abar Cutar COVID-19 wadda aka fi sani da coronavirus gaskiya ce ba tatsuniya ba ta da alaka da wani jinsi na fari ko na baki domin a yanzu ma cutar nan tana nan a Najeriya. Wajibi ne mu kare kanmu ta dukkan hanyoyin da za mu iya. Matakai guda 3 ne ya kamata mu bi domin mu kare kanmu. Na farko nisantar cuɗanya da mutane, da ba da tazarar mita 2 da dukkan mai tari ko mai atishawa, da yawaita wanke hannayenmu da sabulu mai kyau kafin mu shafa fuskanmu da hancinmu da bakinmu. Sai kuma amfani da takunkumi wanda za mu yi da kanmu ko kuma wanda ake sayarwa. Misali kamar haka. Kare kai da kamuwa daga cuta koyarwa ce ta addinin musulunci. To da farko dai baba mu nan jami'an lafiya ne waɗanda muke zuwa muke ba mutane shawarwari akan wannan cutar ta bullo mai suna coronavirus. To baba jita-jita yana yawo a gari cewa coronavirus ƙarya ce ba gaskiya ba ne. Kuma har wasu haka ma ni na da na ɗauka. To kuma har wasu na tun da kuka zo za ku ba mu shawara a kai. To sai mu saurare ku mu ji menene gaskiyar abin. To kuma dai baba akwai wasu da suke magana cewa wai me yasa ba a faɗa cewa a unguwa kaza ko a layi kaza ko a gari kaza an samu mai corona sai dai a faɗi lissafi. Wannan dalilin da yasa ake ɓoye unguwa da kuma sunan mutum ba komai bane ba saboda idan aka ce wane ne to mutane ba za su ringa tsangwama shi ko kuma ita unguwar da yake ciki za su shiga tsangwama ya zamanto saboda shi kadai sai a ce dukkan unguwar suna da corona. Wannan shine manufar da ake boye unguwanni sai dai a faɗi lissafi. Kaga kenan babu wanda ya sani. Kun zo da hikima. Kun zo da hikima. Kuma baba ya kamata ita wannan cuta ta coronavirus a dinga kare kai. A gida da kuma shiga cikin cunkoso na mutane. Sabida ita wannan cutar ba ta son cunkoso na mutane. Shi ne kare kan? Yawwa. Ya an na ɗauka ko wani abu za a ɗora a ka. A'a. Ko a sama za ta zo. A'a baba. Don farko dai cutar nan akwai alamominta waɗanda idan mutum ya ji su a tattare da shi to ya garzaya asibiti mafi kusa da shi domin a duba shi. Yawwa yaya suke? Yawwa na farko shine bushewar makogaro. Na'am. Da kuma zazzabi mai zafi da ciwon kai. Na'am. Da tari. A duk lokacin da ka fuskanci waɗannan matsalolin a jikinka ka garzaya asibiti mafi kusa da kai domin su duba ka, kuma bayan sun duba ka in ka da gida ka killace kanka saboda kar ka shafa wasu wannan cuta, saboda wannan shine alamominta. Ga dalilin da yasa ba a faɗar unguwar da mai wannan cuta ta coronavirus. Shikenan kaga dukkan abokan arziki sai mu ringa musu mahallau ko da ya cikin kai na du yake amma yanzu ya Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a Laura a ciki. Mai gida san da zuwa mai gida. A'a karki matso don Allah jaye don nan don Allah. Jaye min don nan. Ke ba kijin yanzu tahiyar da na yi ɗai shi na taho ana wani lacca ga hanya wallahi Allah ya san min na jira sun ka hidi na jiya ba a matsan mutum yanzu. Saboda ba a matsan mutum. Corona wallahi virus. Wallahi akwai corona virus. Corona kuma mai gida? Awo, shi yasa na ce ki jaye don nan, don wallahi sun hana ba a matsa. Ba ki gurgurso a gare ni. To yanzu dai mai gida kana nufin ni nike dauke da wannan cutan? Aba haka nan na ruba don Allah, ke ba ki wahinta. Abin da yasa shi wanda na jiya ya hidi ba a matsawa wuri. Yanzu dai an mata ta kike ko? To jayewa za ki yi don nan can nesa ganiya. Ni kuma in jaye don nan can nesa ga keya. Don komai shi a iya faruwa. To yanzu dai mai gida kana nufin ni ina dauke da wannan cutan. To wallahi tallahi ba zai yiwu ba mai gida. A'a ba yiwa abba shi ba don Allah a hirta minan. Na je ana yin lacca a wanke ka hannu a shahe baki a duk kunkuna baki a sa mai takunkumi hu. Kin san can hu? To ni kan mai gida ya zan yi dai daidai wanda dai an kasawa jaki shi na da an kasawa mutane. Ture dai shi a dan banza wallahi dan nema na. Tambale da shi ke wallahi Allah shi isan min da hali.
A nan shirin zai ɗiga aya. Labari Ai Daud. Tsara labari Habibu Yaro Haruna. Mujahid Usman. Kabiru Hannu Ɗaya. Lura da tsara labari Mahmud Ai Ibrahim. 'Yan wasa daga Fasaha Media Concept. Ɗaukar sauti Sudais Kalambaina. Gyara sauti Abba Ibrahim. Kiɗan taushi Musa M na gudu. Shiryawa Bala Muhammad. Ɗaukar nauyi Darul Andalus Center. Bada umarni Habibu Yaro Haruna. Don neman ƙarin bayani ko shawara ko jinjina, tuntuɓe mu ko ka turo saƙo ta layinmu kamar haka: 08092222427 ko 08068342331. Don kallo da jin shirye-shiryenmu je ka page ɗinmu na Facebook Darul Andalus Center Nigeria. In kunne ya ji, ko jiki ya tsira.